Labari na zuciya ke ce, soyayya ce ta ki ta yi tasiri 'yan mata. Labari na zuciya ke ce, soyayya ce ta ki ta yi tasiri 'yan mata. Kisan da ni naki ne soyayya. Burina ko dare rana roko Allah na gamo da alkhairi cikin raina, tunanina lissafi nake da gamo da mai nuri. Ke ce dama wacce na gani nan kina tafiya sawaye akan tsari. Ke ce dai tsarin dai na kamuwa na san kina dama 'yan mata. A wurin sona kin zamo tawa, shi ranar farin ciki ba a boyewa. Misali kin kasance ta nunawa, koma mai za a yi ke ba na canzawa. Ki yanta ne na daina rudewa, babbar magana kaunar ki tayyelwa. Da ke zaniya ta hoja ne, kalamin so daure ki min